suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnati ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar Corona ta yi kira ga dukkan ma'aikatan gwamnati su koma bakin aiki. Wannan umarni ya zo daga bakin shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan. Dr. Yemi-Esan ta yi tsokacin cewa wajibi ne duk ma'aikacin gwamnatin da yake niyyar komawa ofis ya yi rigakafin corona. Bayan watanni 20 suna zaune a gida tun ɓullowar cutar corona a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce ma'aikatan da ke darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su koma bakin aiki ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2021. Shugabar ma'aikatar gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan ta bayyana hakan a takardar da ta saki mai lamba HCFF/3065/vol.1/107 da ranar 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Tuesday ce ta rawaito wannan jarida. Ta bayyana cewa bisa shawarar Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar Corona, Shugaba Buhari ya wajabta wa dukkan masu niyyar dawowa yin rigakafin corona. Za ku tuna cewa tun watan Maris shekara ta 2020, gwamnatin tarayya ta umarci ma'aikatan gwamnati masu darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su riƙa aiki daga gida domin rage yaɗuwar cutar. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnatin ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Duk ma'aikacin da bai yi rigakafin corona ba nan da kwanaki 10 ba zai shiga ofis ba. Gwamnatin tarayya ta jaddada cewa duk ma'aikacin gwamnatin da bai yi rigakafin cutar corona nan da 1 ga watan Disamba ba zai samu damar shiga ofis ba. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a Abuja yayin taron kamfen ɗin yi wa mutane rigakafin cutar. Ya yi kira ga ma'aikatan gwamnatin su ribanci kwanaki 10 da suka rage cikin watan Nuwamba wajen yin rigakafin cutar corona. Adadin waɗanda aka yi wa rigakafin kawo yanzu. Shugaban Hukumar Cigaban Ƙananan Asibitoci na NPHCDA, Dr. Faisal Shu'aib, ya bayyana adadin 'yan Najeriya da aka yi wa rigakafin kawo yanzu. A cewarsa, kawo ranar 19 ga watan Nuwamba, 'yan Najeriya mutum miliyan 5,989,480 suka yi allurar farko, yayin da mutum miliyan 3,341,094 suka yi allurar biyu gaba ɗaya. Garba Shehu ya ce Buhari ya cancanci jinjina kan yadda ya shawo kan matsalar tsaro. Hadimin Shugaban Ƙasa Malam Garba Shehu ya bayyana cewa ya dace 'yan Najeriya su jinjina wa Shugaban Ƙasa Muhammadu Buhari. Shehu, wanda ya yi jawabi a taron cikar FUDMA shekaru 10, ya ce Buhari ya shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya kafa misali da rikicin makiyaya da manoma, wanda shugaban ya fitar da tsarin yin wurin kiwo a jihohin Najeriya a matsayin mafita. Duka-duka anan muke kawo muku ƙarshen wannan labari. Domin sake kasancewa da mu a koda yaushe, sai ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da jimirin kasancewa a cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnati ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar Corona ta yi kira ga dukkan ma'aikatan gwamnati su koma bakin aiki. Wannan umarni ya zo daga bakin shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan. Dr. Yemi-Esan ta yi tsokacin cewa wajibi ne duk ma'aikacin gwamnatin da yake niyyar komawa ofis ya yi rigakafin corona. Bayan watanni 20 suna zaune a gida tun ɓullowar cutar corona a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce ma'aikatan da ke darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su koma bakin aiki ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2021.
Shugabar ma'aikatar gwamnatin tarayya Dr. Paula Sedi Yemi Esan ta bayyana hakan a takardar da ta saki mai lamba HCFF/3065/vol.1/107 da ranar 26 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021. Tuesday ce ta rawaito wannan jarida. Ta bayyana cewa bisa shawarar Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar Corona, Shugaba Buhari ya wajabta wa dukkan masu niyyar dawowa yin rigakafin corona. Za ku tuna cewa tun watan Maris shekara ta 2020, gwamnatin tarayya ta umarci ma'aikatan gwamnati masu darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su riƙa aiki daga gida domin rage yaɗuwar cutar. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnatin ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Duk ma'aikacin da bai yi rigakafin corona ba nan da kwanaki 10 ba zai shiga ofis ba. Gwamnatin tarayya ta jaddada cewa duk ma'aikacin gwamnatin da bai yi rigakafin cutar corona nan da 1 ga watan Disamba ba zai samu damar shiga ofis ba. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a Abuja yayin taron kamfen ɗin yi wa mutane rigakafin cutar. Ya yi kira ga ma'aikatan gwamnatin su ribanci kwanaki 10 da suka rage cikin watan Nuwamba wajen yin rigakafin cutar corona. Adadin waɗanda aka yi wa rigakafin kawo yanzu. Shugaban Hukumar Cigaban Ƙananan Asibitoci na NPHCDA, Dr. Faisal Shu'aib, ya bayyana adadin 'yan Najeriya da aka yi wa rigakafin kawo yanzu. A cewarsa, kawo ranar 19 ga watan Nuwamba, 'yan Najeriya mutum miliyan 5,989,480 suka yi allurar farko, yayin da mutum miliyan 3,341,094 suka yi allurar biyu gaba ɗaya. Garba Shehu ya ce Buhari ya cancanci jinjina kan yadda ya shawo kan matsalar tsaro. Hadimin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya bayyana cewa ya dace 'yan Najeriya su jinjina wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shehu, wanda ya yi jawabi a taron cikar FUDMA shekaru 10, ya ce Buhari ya shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya kafa misali da rikicin makiyaya da manoma, wanda shugaban ya fitar da tsarin yin wurin kiwo a jihohin Najeriya a matsayin mafita. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen wannan labari. Domin sake kasancewa da mu a koda yaushe, sai ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da jimirin kasancewa a cikin sababbin shirye-shirye da muke kawo muku yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnati ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar corona ta yi kira ga dukkan ma'aikatan gwamnati su koma bakin aiki. Wannan umarni ya zo daga bakin shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Paula Sedi Yemi Esan. Dr. Yemi Esan ta yi tsokacin cewa wajibi ne duk ma'aikacin gwamnatin da yake niyyar komawa ofis ya yi rigakafin corona. Bayan watanni 20 suna zaune a gida tun ɓullowar cutar corona a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce ma'aikatan da ke darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su koma bakin aiki ranar 1 ga watan Disamba, shekara ta 2021. Shugabar ma'aikatar gwamnatin tarayya Dr. Paula Sedi Yemi Esan ta bayyana hakan a takardar da ta saki mai lamba HCFF/3065/vol.1/107 da ranar 26 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021. Tuesday ce ta rawaito wannan jarida. Ta bayyana cewa bisa shawarar Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar corona, Shugaba Buhari ya wajabta wa dukkan masu niyyar dawowa yin rigakafin corona.
Za ku tuna cewa tun watan Maris shekara ta 2020, gwamnatin tarayya ta umarci ma'aikatan gwamnati masu darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su riƙa aiki daga gida domin rage yaɗuwar cutar. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnatin ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Duk ma'aikacin da bai yi rigakafin korona ba nan da kwanaki 10 ba zai shiga ofis ba. Gwamnatin tarayya ta jaddada cewa duk ma'aikacin gwamnatin da bai yi rigakafin cutar korona nan da 1 ga watan Disamba ba zai samu damar shiga ofis ba. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a Abuja yayin taron kamfen ɗin yi wa mutane rigakafin cutar. Ya yi kira ga ma'aikatan gwamnatin su ribanci kwanaki 10 da suka rage cikin watan Nuwamba wajen yin rigakafin cutar korona. Adadin waɗanda aka yi wa rigakafin kawo yanzu. Shugaban Hukumar Cigaban Ƙananan Asibitoci na NPHCDA, Dr. Faisal Shuaib, ya bayyana adadin 'yan Najeriya da aka yi wa rigakafin kawo yanzu. A cewarsa, kawo ranar 19 ga watan Nuwamba, 'yan Najeriya mutum miliyan 5,989,480 suka yi allurar farko, yayin da mutum miliyan 3,341,094 suka yi allurar biyu gaba ɗaya. Garba Shehu ya ce Buhari ya cancanci jinjina kan yadda ya shawo kan matsalar tsaro. Hadimin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya bayyana cewa ya dace 'yan Najeriya su jinjina wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shehu, wanda ya yi jawabi a taron cikar FUDMA shekaru 10, ya ce Buhari ya shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya kafa misali da rikicin makiyaya da manoma, wanda shugaban ya fitar da tsarin yin wurin kiwo a jihohin Najeriya a matsayin mafita. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen wannan labari. Domin sake kasancewa da mu a koda yaushe, sai ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da jimirin kasancewa a cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnati ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar korona ta yi kira ga dukkan ma'aikatan gwamnati su koma bakin aiki. Wannan umarni ya zo daga bakin shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan. Dr. Yemi-Esan ta yi tsokacin cewa wajibi ne duk ma'aikacin gwamnatin da yake niyyar komawa ofis ya yi rigakafin korona. Bayan watanni 20 suna zaune a gida tun ɓullowar cutar korona a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce ma'aikatan da ke darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su koma bakin aiki ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2021. Shugabar ma'aikatar gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan ta bayyana hakan a takardar da ta saki mai lamba HCFF/3065/vol.1/107 da ranar 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Tuesday ce ta rawaito wannan jarida. Ta bayyana cewa bisa shawarar Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar korona, Shugaba Buhari ya wajabta wa dukkan masu niyyar dawowa yin rigakafin korona. Za ku tuna cewa tun watan Maris shekara ta 2020, gwamnatin tarayya ta umarci ma'aikatan gwamnati masu darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su riƙa aiki daga gida domin rage yaɗuwar cutar. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnatin ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Duk ma'aikacin da bai yi rigakafin korona ba nan da kwanaki 10 ba zai shiga ofis ba. Gwamnatin tarayya ta jaddada cewa duk ma'aikacin gwamnatin da bai yi rigakafin cutar korona nan da 1 ga watan Disamba ba zai samu damar shiga ofis ba. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya bayyana hakan ne a ranar
Juma'a a Abuja yayin taron kamfen ɗin yi wa mutane rigakafin cutar. Ya yi kira ga ma'aikatan gwamnatin su ribanci kwanaki 10 da suka rage cikin watan Nuwamba wajen yin rigakafin cutar corona. Adadin waɗanda aka yi wa rigakafin kawo yanzu. Shugaban Hukumar Cigaban Ƙananan Asibitoci na NPHCDA, Dr. Faisal Shuaib, ya bayyana adadin 'yan Najeriya da aka yi wa rigakafin kawo yanzu. A cewarsa, kawo ranar 19 ga watan Nuwamba, 'yan Najeriya mutum miliyan 5,989,480 suka yi allurar farko, yayin da mutum miliyan 3,341,094 suka yi allurar biyu gaba ɗaya. Garba Shehu ya ce Buhari ya cancanci jinjina kan yadda ya shawo kan matsalar tsaro. Hadimin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya bayyana cewa ya dace 'yan Najeriya su jinjina wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shehu, wanda ya yi jawabi a taron cikar FUDMA shekaru 10, ya ce Buhari ya shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya kafa misali da rikicin makiyaya da manoma, wanda shugaban ya fitar da tsarin yin wurin kiwo a jihohin Najeriya a matsayin mafita. Duka-duka anan muke kawo muku ƙarshen wannan labari. Domin sake kasancewa da mu a koda yaushe, sai ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da jimirin kasancewa a cikin sababbin shirye-shirye da muke kawo muku na yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnati ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar corona ta yi kira ga dukkan ma'aikatan gwamnati su koma bakin aiki. Wannan umarni ya zo daga bakin shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan. Dr. Yemi-Esan ta yi tsokacin cewa wajibi ne duk ma'aikacin gwamnatin da yake niyyar komawa ofis ya yi rigakafin corona. Bayan watanni 20 suna zaune a gida tun ɓullowar cutar corona a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce ma'aikatan da ke darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su koma bakin aiki ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2021. Shugabar ma'aikatar gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan ta bayyana hakan a takardar da ta saki mai lamba HCFF/3065/vol.1/107 da ranar 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Tuesday ce ta rawaito wannan jarida. Ta bayyana cewa bisa shawarar Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar corona, Shugaba Buhari ya wajabta wa dukkan masu niyyar dawowa yin rigakafin corona. Za ku tuna cewa tun watan Maris shekara ta 2020, gwamnatin tarayya ta umarci ma'aikatan gwamnati masu darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su riƙa aiki daga gida domin rage yaɗuwar cutar. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnatin ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Duk ma'aikacin da bai yi rigakafin corona ba nan da kwanaki 10 ba zai shiga ofis ba. Gwamnatin tarayya ta jaddada cewa duk ma'aikacin gwamnatin da bai yi rigakafin cutar corona nan da 1 ga watan Disamba ba zai samu damar shiga ofis ba. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a Abuja yayin taron kamfen ɗin yi wa mutane rigakafin cutar. Ya yi kira ga ma'aikatan gwamnatin su ribanci kwanaki 10 da suka rage cikin watan Nuwamba wajen yin rigakafin cutar corona. Adadin waɗanda aka yi wa rigakafin kawo yanzu. Shugaban Hukumar Cigaban Ƙananan Asibitoci na NPHCDA, Dr. Faisal Shuaib, ya bayyana adadin 'yan Najeriya da aka yi wa rigakafin kawo yanzu. A cewarsa, kawo ranar 19 ga watan Nuwamba, 'yan Najeriya mutum miliyan 5,000,000
3,989,480 suka yi allurar farko, yayin da mutum miliyan 3,341,094 suka yi allurar biyu gaba ɗaya. Garba Shehu ya ce Buhari ya cancanci jinjina kan yadda ya shawo kan matsalar tsaro. Hadimin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya bayyana cewa ya dace 'yan Najeriya su jinjina wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shehu, wanda ya yi jawabi a taron cikar FUDMA shekaru 10, ya ce Buhari ya shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya kafa misali da rikicin makiyaya da manoma, wanda shugaban ya fitar da tsarin yin wurin kiwo a jihohin Najeriya a matsayin mafita. Duka-duka anan muke kawo muku ƙarshen wannan labari. Domin sake kasancewa da mu a koda yaushe, sai ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da jimirin kasancewa a cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnati ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar Corona ta yi kira ga dukkan ma'aikatan gwamnati su koma bakin aiki. Wannan umarni ya zo daga bakin shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan. Dr. Yemi-Esan ta yi tsokacin cewa wajibi ne duk ma'aikacin gwamnatin da yake niyyar komawa ofis ya yi rigakafin corona. Bayan watanni 20 suna zaune a gida tun ɓullowar cutar corona a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce ma'aikatan da ke darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su koma bakin aiki ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2021. Shugabar ma'aikatar gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan ta bayyana hakan a takardar da ta saki mai lamba HCFF/3065/vol.1/107 da ranar 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Tuesday ce ta rawaito wannan jarida. Ta bayyana cewa bisa shawarar Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar Corona, Shugaba Buhari ya wajabta wa dukkan masu niyyar dawowa yin rigakafin corona. Za ku tuna cewa tun watan Maris shekara ta 2020, gwamnatin tarayya ta umarci ma'aikatan gwamnati masu darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su riƙa aiki daga gida domin rage yaɗuwar cutar. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnatin ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Duk ma'aikacin da bai yi rigakafin corona ba nan da kwanaki 10 ba zai shiga ofis ba. Gwamnatin tarayya ta jaddada cewa duk ma'aikacin gwamnatin da bai yi rigakafin cutar corona nan da 1 ga watan Disamba ba zai samu damar shiga ofis ba. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a Abuja yayin taron kamfen ɗin yi wa mutane rigakafin cutar. Ya yi kira ga ma'aikatan gwamnatin su ribanci kwanaki 10 da suka rage cikin watan Nuwamba wajen yin rigakafin cutar corona. Adadin waɗanda aka yi wa rigakafin kawo yanzu. Shugaban Hukumar Ci Gaban Ƙananan Asibitoci na NPHCDA, Dr. Faisal Shu'aib, ya bayyana adadin 'yan Najeriya da aka yi wa rigakafin kawo yanzu. A cewarsa, kawo ranar 19 ga watan Nuwamba, 'yan Najeriya mutum miliyan 5,989,480 suka yi allurar farko, yayin da mutum miliyan 3,341,094 suka yi allurar biyu gaba ɗaya. Garba Shehu ya ce Buhari ya cancanci jinjina kan yadda ya shawo kan matsalar tsaro. Hadimin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya bayyana cewa ya dace 'yan Najeriya su jinjina wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shehu, wanda ya yi jawabi a taron cikar FUDMA shekaru 10, ya ce Buhari ya shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan.
Ya kafa misali da rikicin makiyaya da manoma, wanda shugaban ya fitar da tsarin yin wurin kiwo a jihohin Najeriya a matsayin mafita. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen wannan labari. Domin sake kasancewa da mu a koda yaushe, sai ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da jimirin kasancewa a cikin sababbin shirye-shirye da muke kawo muku na yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnati ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Kwamitin Fadar Shugaban ƙasa ta yaƙi da annobar Corona ta yi kira ga dukkan ma'aikatan gwamnati su koma bakin aiki. Wannan umarni ya zo daga bakin shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan. Dr. Yemi-Esan ta yi tsokacin cewa wajibi ne duk ma'aikacin gwamnatin da yake niyyar komawa ofis ya yi rigakafin corona. Bayan watanni 20 suna zaune a gida tun ɓullowar cutar corona a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce ma'aikatan da ke darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su koma bakin aiki ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2021. Shugabar ma'aikatar gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan ta bayyana hakan a takardar da ta saki mai lamba HCFF/3065/vol.1/107 da ranar 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Tuesday ce ta rawaito wannan jarida. Ta bayyana cewa bisa shawarar Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar Corona, Shugaba Buhari ya wajabta wa dukkan masu niyyar dawowa yin rigakafin corona. Za ku tuna cewa tun watan Maris shekara ta 2020, gwamnatin tarayya ta umarci ma'aikatan gwamnati masu darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su riƙa aiki daga gida domin rage yaɗuwar cutar. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnatin ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Duk ma'aikacin da bai yi rigakafin corona ba nan da kwanaki 10 ba zai shiga ofis ba. Gwamnatin tarayya ta jaddada cewa duk ma'aikacin gwamnatin da bai yi rigakafin cutar corona nan da 1 ga watan Disamba ba zai samu damar shiga ofis ba. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a Abuja yayin taron kamfen ɗin yi wa mutane rigakafin cutar. Ya yi kira ga ma'aikatan gwamnatin su ribanci kwanaki 10 da suka rage cikin watan Nuwamba wajen yin rigakafin cutar corona. Adadin waɗanda aka yi wa rigakafin kawo yanzu. Shugaban Hukumar Cigaban Ƙananan Asibitoci na NPHCDA, Dr. Faisal Shu'aib, ya bayyana adadin 'yan Najeriya da aka yi wa rigakafin kawo yanzu. A cewarsa, kawo ranar 19 ga watan Nuwamba, 'yan Najeriya mutum miliyan 5,989,480 suka yi allurar farko, yayin da mutum miliyan 3,341,094 suka yi allurar biyu gaba ɗaya. Garba Shehu ya ce Buhari ya cancanci jinjina kan yadda ya shawo kan matsalar tsaro. Hadimin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya bayyana cewa ya dace 'yan Najeriya su jinjina wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shehu, wanda ya yi jawabi a taron cikar FUDMA shekaru 10, ya ce Buhari ya shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya kafa misali da rikicin makiyaya da manoma, wanda shugaban ya fitar da tsarin yin wurin kiwo a jihohin Najeriya a matsayin mafita. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen wannan labari. Domin sake kasancewa da mu a koda yaushe, sai ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da jimirin kasancewa a cikin sababbin shirye-shirye da muke kawo muku na yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa.
Bayan kusan shekaru biyu suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnati ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar Corona ta yi kira ga dukkan ma'aikatan gwamnati su koma bakin aiki. Wannan umarni ya zo daga bakin shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan. Dr. Yemi-Esan ta yi tsokacin cewa wajibi ne duk ma'aikacin gwamnatin da yake niyyar komawa ofis ya yi rigakafin corona. Bayan watanni 20 suna zaune a gida tun ɓullowar cutar corona a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce ma'aikatan da ke darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su koma bakin aiki ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2021. Shugabar ma'aikatar gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan ta bayyana hakan a takardar da ta saki mai lamba HCFF/3065/vol.1/107 da ranar 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Tuesday ce ta rawaito wannan jarida. Ta bayyana cewa bisa shawarar Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar Corona, Shugaba Buhari ya wajabta wa dukkan masu niyyar dawowa yin rigakafin corona. Za ku tuna cewa tun watan Maris shekara ta 2020, gwamnatin tarayya ta umarci ma'aikatan gwamnati masu darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su riƙa aiki daga gida domin rage yaɗuwar cutar. Bayan kusan shekaru biyu suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnatin ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Duk ma'aikacin da bai yi rigakafin corona ba nan da kwanaki 10 ba zai shiga ofis ba. Gwamnatin tarayya ta jaddada cewa duk ma'aikacin gwamnatin da bai yi rigakafin cutar corona nan da 1 ga watan Disamba ba zai samu damar shiga ofis ba. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a Abuja yayin taron kamfen ɗin yi wa mutane rigakafin cutar. Ya yi kira ga ma'aikatan gwamnatin su ribanci kwanaki 10 da suka rage cikin watan Nuwamba wajen yin rigakafin cutar corona. Adadin waɗanda aka yi wa rigakafin kawo yanzu. Shugaban Hukumar Cigaban Ƙananan Asibitoci na NPHCDA, Dr. Faisal Shu'aib, ya bayyana adadin 'yan Najeriya da aka yi wa rigakafin kawo yanzu. A cewarsa, kawo ranar 19 ga watan Nuwamba, 'yan Najeriya mutum miliyan 5,989,480 suka yi allurar farko, yayin da mutum miliyan 3,341,094 suka yi allurar biyu gaba ɗaya. Garba Shehu ya ce Buhari ya cancanci jinjina kan yadda ya shawo kan matsalar tsaro. Hadimin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya bayyana cewa ya dace 'yan Najeriya su jinjina wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shehu, wanda ya yi jawabi a taron cikar FUDMA shekaru 10, ya ce Buhari ya shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya kafa misali da rikicin makiyaya da manoma, wanda shugaban ya fitar da tsarin yin wurin kiwo a jihohin Najeriya a matsayin mafita. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen wannan labari. Domin sake kasancewa da mu a koda yaushe, sai ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da jimirin kasancewa a cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Bayan kusan shekaru biyu suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnati ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Kwamitin Fadar Shugaban Ƙasa ta yaƙi da annobar Corona ta yi kira ga dukkan ma'aikatan gwamnati su koma bakin aiki. Wannan umarni ya zo daga bakin shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan. Dr. Yemi-Esan ta yi tsokacin cewa wajibi ne duk ma'aikacin gwamnatin da yake niyyar komawa ofis ya yi rigakafin corona. Bayan watanni 20 suna zaune a gida tun ɓullowar cutar corona a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce ma'aikatan da ke darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa
su koma bakin aiki ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2021. Shugabar ma'aikatar gwamnatin tarayya Dr. Paula Sedi Yemi Esan ta bayyana hakan a takardar da ta saki mai lamba HCFF/3065/vol.1/107 da ranar 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Tuesday ce ta rawaito wannan jarida. Ta bayyana cewa bisa shawarar kwamitin fadar shugaban ƙasa ta yaƙi da annobar corona, Shugaba Buhari ya wajabta wa dukkan masu niyyar dawowa yin rigakafin corona. Za ku tuna cewa tun watan Maris shekara ta 2020, gwamnatin tarayya ta umarci ma'aikatan gwamnati masu darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su riƙa aiki daga gida domin rage yaɗuwar cutar. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnatin ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Duk ma'aikacin da bai yi rigakafin corona ba nan da kwanaki 10 ba zai shiga ofis ba. Gwamnatin tarayya ta jaddada cewa duk ma'aikacin gwamnatin da bai yi rigakafin cutar corona nan da 1 ga watan Disamba ba zai samu damar shiga ofis ba. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a Abuja yayin taron kamfen ɗin yi wa mutane rigakafin cutar. Ya yi kira ga ma'aikatan gwamnatin su ribanci kwanaki 10 da suka rage cikin watan Nuwamba wajen yin rigakafin cutar corona. Adadin waɗanda aka yi wa rigakafin kawo yanzu. Shugaban Hukumar Cigaban Ƙananan Asibitoci na NPHCDA, Dr. Faisal Shu'aib, ya bayyana adadin 'yan Najeriya da aka yi wa rigakafin kawo yanzu. A cewarsa, kawo ranar 19 ga watan Nuwamba, 'yan Najeriya mutum miliyan 5,989,480 suka yi allurar farko, yayin da mutum miliyan 3,341,094 suka yi allurar biyu gaba ɗaya. Garba Shehu ya ce Buhari ya cancanci jinjina kan yadda ya shawo kan matsalar tsaro. Hadimin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya bayyana cewa ya dace 'yan Najeriya su jinjina wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shehu, wanda ya yi jawabi a taron cikar FUDMA shekaru 10, ya ce Buhari ya shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya kafa misali da rikicin makiyaya da manoma, wanda shugaban ya fitar da tsarin yin wurin kiwo a jihohin Najeriya a matsayin mafita. Duka-duka anan muke kawo muku ƙarshen wannan labari. Domin sake kasancewa da mu a koda yaushe, sai ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da jimirin kasancewa a cikin sababbin shirye-shirye da muke kawo muku yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnati ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Kwamitin fadar shugaban ƙasa ta yaƙi da annobar corona ta yi kira ga dukkan ma'aikatan gwamnati su koma bakin aiki. Wannan umarni ya zo daga bakin shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Dr. Paula Sedi Yemi Esan. Dr. Yemi Esan ta yi tsokacin cewa wajibi ne duk ma'aikacin gwamnatin da yake niyyar komawa ofis ya yi rigakafin corona. Bayan watanni 20 suna zaune a gida tun ɓullowar cutar corona a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce ma'aikatan da ke darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su koma bakin aiki ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2021. Shugabar ma'aikatar gwamnatin tarayya Dr. Paula Sedi Yemi Esan ta bayyana hakan a takardar da ta saki mai lamba HCFF/3065/vol.1/107 da ranar 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Tuesday ce ta rawaito wannan jarida. Ta bayyana cewa bisa shawarar kwamitin fadar shugaban ƙasa ta yaƙi da annobar corona, Shugaba Buhari ya wajabta wa dukkan masu niyyar dawowa yin rigakafin corona. Za ku tuna cewa tun watan Maris shekara ta 2020, gwamnatin tarayya ta umarci ma'aikatan gwamnati masu darajar Level 12 da abin da ya yi ƙasa su riƙa aiki
daga gida domin rage yaduwar cutar. Bayan kusan shekaru 2 suna zaune a gida suna ɗiban albashi, gwamnatin ta ce ma'aikatanta su koma kan aikinsu. Duk ma'aikacin da bai yi rigakafin korona ba nan da kwanaki 10 ba zai shiga ofis ba. Gwamnatin tarayya ta jaddada cewa duk ma'aikacin gwamnatin da bai yi rigakafin cutar korona nan da 1 ga watan Disamba ba zai samu damar